Abdul me ya faru? Me ya faru kake kuka? Baba, me aka yi baba? An yi kidnapin din baba. To kana me kuma an yi kidnapin din baba. Ina suka shiga da shi? Hello? An kira gidi. To yanzu nawa za a kawo muku? Su ne mu. Nawa za a kawo muku yanzu? Miliyan 50. To, a wajen ina ta zan kawo muku miliyan 50. Daidai na ina ga. Tam, ba damuwa, za a kawo muku. Za a kawo muku. Za a kawo muku. Da taimakon Allah, in Allah da taimakon Allah in na sai na dara baba. Yanzu zan tafi da wannan jakar. A zuwan kuɗi ne a ciki. To shi kawai kamar yadda hankalin ka. Allah da sai na dara baba. Taimakon Allah. To shi kawai. Allah. To shi Allah. Zan dawo in Allah ya dawo. Zan dawo in Allah ya dawo. Oga ga ma an pushtan ya to gai ya je ka kashe mun shi dana Usama ya bayyana an gaba oga ba ya tafi da wannan bindiga ba ma da ka kashe
ja to yau zan nuna ma kai ka